Mari boss. Ya za yi ne na iya goge sakon da ya dade a cikin WhatsApp ina wanda ya kai ma kamar nan da shekara ɗaya ko shekara 10 ko kuma kwana ɗaya. Yadda za ka yi shi ne kada ka damu ka biyo wannan bidiyon step by step za ka yi amma da sharadi kada ka yi amfani da wannan a matsayin scam domin ka yaudara wani. Tafki na farko da aka bi duba daga nan sama za ka ga yadda wannan sakon yake da tsoho ne gashi muna kokarin gwada deleting din shi amma kuma ya ki gogewa to ka gani ko ya ki gogewa amma an ka kalla daga nan hannun kuma za ka ga wannan duk dai sakon ne sai mu duka sako ne amma kuma ka ga yanzu mun samu daman da har mun iya samu gun da za mu goge shi to in dai har ka biyo mu za ka fahimci wannan nan ya hakuri za mu ganna a wani good na daban muna kan wani shooting ne na wani bidiyo mai suna birnin tsatsuba wanda za mu fara sake shi nan da dan wani lokaci nan da ba jimawa ba nan yana daga cikin location din da muke wannan aikin to yanzu mu shigo dai cikin bidiyon wani kida mariri boss idan na subscribe kana idan na karon sanarwa don sanar da kuma sanarwa na To yadda za ka yi ka goge sakon da ya ka daɗe a cikin whatsapp ɗinka shine ka san cewa idan ka goge sako idan har ya daɗe ka kamun wannan da ke ya daɗe za ka ga zai nuna maka ko iyakacin ga cinan kawai iyakacin delete for me ne yake nuna maka za ka ga abin da zai nuna maka ko iyakacin delete for me ne sai cancel ba delete for all sabanin wanda in ya kasance kamar sabo ne sakon a wayarka ya kasance kamar sabo ne a wayarka kamar wannan haka za ka ga ya nuna maka delete for all shi ma delete for me ne da yake shi ma dai an daɗe da tura sakon to kowa dai ya san delete for me din nan abin da yake nufi amma ya kamata bari mu yi sabon sako haka ko to kamar wannan gashin na today na yau ne ko gashi nan bar mu gani mun zo gogewa ka ga abin da ya nuna mana delete for me cancel delete for all delete for everyone nan suna nufin ka goge yakai nan kai cancel kai ka goge nan kuma ka goge wa kowa ne yanzu in na goge in na taba na goge nan to da wajena zai gogo a wajena kuma zai gogo a wajen wanda na tura masa in ko nan ne a wajena kadai zai gogo to kowa ya sani cewa in dai whatsapp ne in dai sako ya dade har ka tura sako ya dade ya kai ma abin ya kai ma kwana daya ma to ko ka zo goge shi ba zai gogo ba to mu yanzu zamu nuna maka yadda ake a goge wannan sakon da ya jima ya kai ma tsawon koda shekara ɗaya ne ga yadda za ka yi ka goge shi. Mataki da za ka bi na farko shine abin da za ka duba ranno ga wata ne ka kai wannan sakon gani 2021 shekara ta 2020 watan mai ran 14 ga watan mai to ka gani ran 14 ga watan mai abin da zaka duba shine ran 14 ga watan mai muka yi wannan sakon to abin da zamu duba na farko shine na yau 25 ga watan mai to sai ka dawo abu na farko da zaka yi shi sai ka rufe datanka in ka rufe datanka sai ka sa ta fly mode in ka sa ta fly mode sai ka yi free in ka yi free sai ka dawo kan whatsapp din gashi na kama haka abin da aka yi shi sai ka zo daidai nan wajen gashi nan ma kawai na taba ya zai nuna alama wannan wajen za ka zo in ka zo wajen sai ka danna ba nan ba nan za ka danna ko
kai fure. Sai ka je wajen agogon wayanka. Kai ba sai ka juya ba, ni ko ina juya ne idan ka gane agogon, amma kuma kai ba lallai ka shiga ta nan ba, za ka iya shiga ko ta setting ne in ka san inda za ka shiga agogonka, ba wai dole sai ka shiga ta nan ba. Ka danna daidai kan aron nan, za ka ga wani ɗigo guda 3 nan za ka danna. Ran 14 ga watan Mayu. Ko bari mu gwada tunda ba mu duba agogon ba mu ga time nawa ne. Yanzu bari mu je sai kai fure. Mun ga fure sai ka dawo kan wasu ɗin naka. Sai ka kun ga nan wajen ya koma tuɗe ko? Nan wajen da ya nuna, nan wajen da ɗazu mu nuna, ai abin da ya nuna mana ya nuna mana 14 ga watan Mayu ne, amma yanzu da mu je muka canza sauya lokacin sai ga shi ya nuna mana wai today, wai yana nufin yau ba. Nan wajen to abinda za ka yi tun da nan wajen ya rage, yanzu ya nuna maka today. Matakin da za ka bi na gaba shine sai ka zo kan rubutun sai ka danna shi, sai ka danna wajen deleting. Kaga nan wajen ya bayyana maka delete for everyone, delete for me, cancel. Kaga ya bayyana kamar inda kake da bukata. Amma in ba za ku manta da ba, abin da yake nunawa kawai shine delete for me, sai cancel, babu delete for all. Amma yanzu an samu. Ta zama ba ka samu ba. To abin da za ka yi kawai kai tsaye sai ka deleting din nashi kake so sai ka yi deleting din shi. Matakin da za ka bi na gaba shine sai ka yi free, sai ka jawo saman wayan naka, sai ka cire ta apply mode, dan sai ka cire ta a ka kunna datar ka, sai ka koma wajen agogon nan, sai ka danna agogon. In ka shiga haka to sai ka dawo nan date and time ne ka mai da shi bayan ita, sannan sai ka koma cikin wasu ɗinka. Ga abin da zai faru ko in ka shiga, in ka shiga abin da za ka rufa shi can sama. Ma yana da kyau ka gwada kafin ka yi believing, kafin ka yi imani da hakan cewa gaskiya ne ba. Yanzu ka gan shi haka ko in ka ga dama sai ka ƙara goge waɗannan wani yiwu ba, ka cire su. In ka ga dama kuma ka bar su dai a can, sabon ka harga ya gogo. Mariri boss, idan na subscribe kana idan na karuwar sanarwa don sanar da